Nasir El Ahmad ne da shamakin waka ne. Alkhairin Allah, alkhairin Allah ya ishe mu Allah mun gode. Ni zama na amana ya fi daɗi mu zamto tamkar tsintsiya. alkhairin Allah ya ishe mu Allah mun gode. Mi zama na amana ya fi daɗi mu zamto tamkar tsintsiya. Alkhairin Allah ya ishe mu Allah mun gode. Allah mun gode. Ni zama na amana ya fi daɗi mu zamto tamkar tsintsiya. Da a baya muna can gefe tamkar ba a yi da mu ba. Kunji kogi ya cika ai ciki nasa ba shi da riba. In ka yi da kyawu lamarin ka tashi da riba. Rabbi ya yarje mana ga masoyan mu tari tari. Alkhairin Allah ya ishe mu Allah mun gode. Mi zama na amana ya fi daɗi mu zamto tamkar tsintsiya. Alkhairin Allah ya ishe mu ga wani labari na. Sai wanda na yarjewa kadai zan fadawa sirrina. Damuna ko rani zahiri, mai kuɗi ko garma tajiri, arziki dai daga Allah ne. In kayi musu ina bandala. Zama na amana ya fi daɗi mu zamto tamkar tsintsiya. Rabbi ya mana baiwa babu wanda zai yi mana gode. Sai mu gode wa Allah tun da shi ke mana kare. Sai mu ɗan rage buri inda ba mu kowa da shari. Rayuwa da amana ita ke sa gara kuzari. Alkhairin Allah ya ishe mu Allah mun gode. Mi zama na amana ya fi daɗi mu zamto tamkar tsintsiya. Da ka tasha tan waka kake rayuwa ta yi ƙarfi. Ɗansa ya sha tan waka kake zuciya ta yi ƙarfi. Ba haɗin babu da jiniya tun da sako ya isa lafiya bai tika na zanyi da kafiya. Rabbana bai hane mu abun faɗi ba. Sai mun gode Allah. Ya fi daɗi mu zamto tamkar tsintsiya. Kowa da rabansa haƙuri ya zamto mana kairi. Umar lawan haƙuri gare mu ya zama mana jari. Al'umma da yawa a gare mu yau suna fatan kairi. Ɗaukaka daga Allah shi ya ba mu ba ma in kare. Ba ma in kare addu'ar iyaye tasiri take. Ba ma yin alfahari masoyan mu jari ne muka rirrike. Ni zama na amana ya fi daɗi mu zamto tamkar tsintsiya. Nasir El Ahmad ne da shamakin waka ne. Alkhairin Allah ya ishe mu Allah mun gode. Ni zama na amana ya fi daɗi mu zamto tamkar tsintsiya. Alkhairin Allah ya ishe mu Allah mun gode. Ni zama na amana ya fi daɗi mu zamto tamkar tsintsiya.